But sports, it is not. Nothing anywhere in the world is able like me play active football, you know what I'm saying? Kasance da shirin your night dream a duk ranar Juma'a da misalin karfe 8 na dare ta shirin Arewa 24. Har yanzu baka tafi shago bane? Haka ne. Na manta ban da wani fayil ba.